zaɓe. Haya! Bana mun nitsar da lema a cikin ruwa. Bana mun nitsar da lema a cikin ruwa. Bana tsintsiyar mu ta share bakar uwa. Bana tsintsiyar mu ta share bakar uwa. Buhari ya kara da wancan dan tsintuwa. Hula ya sa a kayi ba ko kuwa. Yau mun shige matakin gaba yan uwa. Najeriyar mu yau ta zama sabuwa. Ƙaryar mutum ya shuka sai kainuwa. General Buhari shi ba shi da damuwa. Shi ya sa gare shi mun kai tururuwa. A gurin talaka dai ya zama ganuwa. Du al'umma mu ce Baba Buhari ya ci zaɓe. Jama'a kawai mu ce Baba Buhari ya ci zaɓe. General gaban ka ba a cika kuri. Kowa kawai ya ce Baba Buhari ya ci zaɓe. Mu rausaya gurin Baba Buhari ya ci zaɓe. Mu girgiza gurin Baba Buhari ya ci zaɓe. Mu doka tamburan Baba Buhari ya ci zaɓe. Mu doka tamburan Baba Buhari ya ci zaɓe. Tausayin talaka sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Yaran kasar mu sai Baba Buhari ya ci zaɓe. General gaban ka ba a cika kuri. Tsoho kake amma kaka da kwari. Kamar iyanka dai sun rike kwari. Tattali na arziki Baba Buhari ya ci zaɓe. Ruwa na famfo sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Wutar lantarki sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Inganta ilimi Baba Buhari ya ci zaɓe. Mun kyale masu hali na ashana ya ci zaɓe. Lemar su ba ta kare mana rana ya ci zaɓe. Wurin su ne su kyale mu Buhari ya ci zaɓe. Da mun gwada su kuma sun ci amana ya ci zaɓe. Shi ya samu kai da kwan Baba Buhari ya ci zaɓe. Mai gaskiyar da ba a inkari ya ci zaɓe. Zuwa gare shi baya cika Buhari ya ci zaɓe. Yan Nasarawa sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Kano Kaduna sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Katsina Jigawa sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Sokoto da Kebbi sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Yan Zamfara suna Baba Buhari ya ci zaɓe. Nanja Plateau suna ta Buhari ya ci zaɓe. Yan Benue suna Baba Buhari ya ci zaɓe. Kogi da Kwara sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Adamawa Yobe sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Borno da Gombe sai Baba Buhari ya ci zaɓe. Yan Bauchi na kiran Baba Buhari ya ci zaɓe. Turaki gamji ya ce na shigo gida. Turaki gamji ya ce na shigo gida. Na gaida sannata namu gida gida. Na gaida sannata namu gida gida. Umar Wal Makura hasken gida. Muna tare da tsintsiya. Muna tare da tsintsiya. Muna tare da tsintsiya. Muna tare da tsintsiya. Kawai a kyale mana tsintsiya. Haya! Muna tare da tsintsiya. Lema ta sha ƙasa. Yau Baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko Sannata ne kuji yan uwa. Turaki gamji Ya ce mu shaida wa gida-gida. muna tare da tsintsiya. Lema ta sha ƙasa. A yau Baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko Sannata ne a cikin gida. Turaki ga miji. Ya ce mu shaida wa gida-gida. Ra'in sagarabu wanda ya yi doro don fura. Muna tare da tsintsiya. Shi ya yi Baba Buhari don ya take yan takara. Lema ta sha ƙasa. Inda da abba ya yi langali ko kara. Muna tare da tsintsiya. Shi ya yi yan gari da masu gudun hijira. Lema ta sha ƙasa. Salati Allah da ɗagurin mai zuciya fara. Muna tare da tsintsiya. Rasulallah nura maganin masu mashashara. Lema ta sha ƙasa. Sa'aliya sahaba tafkin kashe gobara. Muna tare da tsintsiya. Allah har auliya uba zan manta su ba. Lema ta sha ƙasa. Assalamu alaikum mutan gari gani da sabuwa. Muna tare
alaika salamun kawai ku amsa mana gaisuwa. lema ta sha ƙasa. Turaki gamji ya ce na hausa mabololuwa. Muna tare da tsintsiya. Yaushe la al'umma na ɗan doka gararrawa. lema ta sha ƙasa. Na ce baba Buhari ya wuce babu kururuwa. Muna tare da tsintsiya. Mutanen Najeriya a doki miyo hawa. lema ta sha ƙasa. Doka mai godiya ga sarkin da ya ruwa. Muna tare da tsintsiya. Da yasa azzalimai ba sun rage mulkin mu ba. lema ta sha ƙasa. Hanyar babu Buhari ita ce hanyar gaskiya. Muna tare da tsintsiya. Ta fitar da kasar mu daga gangin sarkakiya. lema ta sha ƙasa. Mu zamto 'yan zamani mu kauce gargajiya. Muna tare da tsintsiya. Mu saba da tattali da halayen juriya. lema ta sha ƙasa. Buhari yasa yau kasar mu ba ta farfadiya. Muna tare da tsintsiya. Komai an saita a dokiyar wala gaskiya. lema ta sha ƙasa. Adam CAB kini da baitin mai gaskiya. Muna tare da tsintsiya. Bari suna ga Buhari ɗan ƙasa mai yau godiya. lema ta sha ƙasa. Domin ya taimake mu bai bar mu da kanmu ba. Muna tare da tsintsiya. Lema ta sha ƙasa. A yau baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko sannata ne a cikin gida. Turaki ga Ya mujiye. ce mu shaida wa gida-gida. Kuce baba, Buhari ya take makarar. kuce baba. Buhari ya take makarar. Bayanin aiki a yanzu za a ɗora. Buhari a lokacinsa ba mai kara. Buhari. A daura mai tada hankali na tsagera. Buhari. Jerin mawaƙan nasara wani mun tura. Buhari. Sabo ga 'yan Najeriya a yau mun kawo. Buhari. Babu mai kara a cikin mu sai kai kawo. Buhari. Domin Buhari ya maimaita to ya dawo. Ka so mu je Buhari mai shige da silebul. cikin gidaje. Maza da mata ne da silebul. Tafiya a sannu ba mai ja da babban jirgi. Buhari ga talakawa ya wuce 'yan dangi. Galibi raye masu kwashe duka kuɗin mu, su kai waje da su da danginsu sun bar mu. Baba Buhari Shi ya kore duk zalunci. da hanzari Shi ya kore duk zalunci. sai mai alfahari. Shi ya kore duk Mai zalunci. tafiya a fari. Shi ya kore duk zalunci. Kira sannatan nan. Umar Tanko baba. Mu gaida bulloza sarkin aikin Nasarawa. Nasarawa ta kudu a yanzu babu kowa. Sai kai Umaru Tanko ka gagar kowa. Ga magadi na Umar Tankon Nasarawa. Sile. Gwamnan Nasarawa tasowa. Sile. A wuce masu kirga soso. Sile. Dole su barka ko suna so. Sile. Angon Salifa gaida gogarma. Sabiyo MIZ na yi waƙar girma. Muna tare da tsintsiya. Lema ta sha ƙasa. A yau baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko sannata ne a cikin gida. Turaki ga Ya ce mujiye. mu shaida wa gida-gida. Ɗaya talakawan ce na ce ba mu sai da shi ba. Baba Buhari ya ci zaɓe. Maza da mata dukan mu yau mun ci riba. Baba Buhari ya ci zaɓe. Shi ko ɗan kunama me za ya je ya duba. Baba Buhari ya ci zaɓe. Ya so ya karɓi mulki ne don mu sha azaba. Baba Buhari ya ci zaɓe. To gashi yanzu mun kau da bakar uwa ku duba. Baba Buhari ya ci zaɓe. Baba Buhari na da albarka. Buhari ya haye. Mu jama'a ku zo mu tattaka. Buhari ya haye. Yau mun murƙushe su cinnaka. Buhari ya haye. Manoma sai ku je ku yo shuka. Buhari ya haye. Baba Buhari ya bude harka. Buhari ya haye. To ƙaryan kuma su bori ko aljani. Baba Buhari gunku ya zo laidan gani. Next level yana nufin sabon rayuwa. To yau mun shige ta ai dole mu rawa. 'Yan Najeriya kwarai za mu yi karuwa. Baba Buhari ya wuce sai mu yi murmushi. Dan lukuti na ganshi ya koma ɗingishi. To ku sanar ma mu ba ma yin fushi. Wanda ya sace dukiya to maza ya mayar. Baba Buhari ne ya
ce tilasa in sanar bari in gaida sannata na mana yanzu almakon raka ce zaɓe tun ɗazu asarawa ta kudu haske ya wanzu to tilasa ni na gaida gwamna ɗan manya sirin yau ya fasa yan kwaya barayin lafiyan mu gwarzo jagayya to yanzu tura ki ga miji ba zan manta ka ba ko makiyan kana ga ba za su yi shugaba kai ka ce rairawa gagun shugaba LVP ne masoyin mai gaskiya nema ta sha ƙasa A yau Baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko Sannata ne a cikin gida. turaki ga miji Ya ce mu shaida wa gida-gida. Ajiya Salamatu ta kasan uwar gida. Kin bi su farjini ko a idanu uwar gida. Da sai da dole in gaida ki uwar gida. Matar gwamna babu mai taka ki uwar gida. Gashi mijinki ya zamo sanatan uwar gida. Fatima Almahura mai kishin uwar gida. Ajiya Salima dole ne na saka ki uwar gida. Domin mun yaba da duk halinki uwar gida. Matar Isilla mai kirki ce uwar gida. Ajiya Salima mun sani mun yi dace uwar gida. Rada Hamji ne ce in gaida ku uwar gida. Ni Hafsat Shehu ne baitin ku gida. Muna tare da tsintsiya. nema ta sha ƙasa A yau Baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko Sannata ne a cikin gida. turaki ga miji Ya ce mu shaida wa gida-gida. ya kubar fito ba al'ummar cikin gida baba buhari ya ci zabe mai gaskiya ƙaryar kuma hassada 'yan najeriya baba buhari zai rike mu najeriya gaskiya rikon amana kwarai kuci baba buhari ya rike ta najeriya talakawa dukkana ta banka baba buhari ya rike mu najeriya kowa yana faɗi Baba Buhari ya ci zaɓe. mu ma fa mun faɗi Baba Buhari ya ci zaɓe. umar tanko gaishe ka jarumi maso talakawa al'umma kowa yana yabon kagwar ga sabon jarumi mai kishin mu al'umma sile fa gwamnan nasarawa kowa na faɗin Baba Buhari ya ci zaɓe. mu ma mun faɗi Baba Buhari ya ci zaɓe. yara sun faɗi Baba Buhari ya ci zaɓe. manya sun faɗi Baba Buhari ya ci zaɓe. tsofaffi sun faɗi Baba Buhari ya ci zaɓe. kira ki gamji ya faɗi magaishe ka jannadar buhari mai kishin mu 'yan najeriya baba buhari ya ci zaɓe baba buhari ya ci zaɓe ni na naku ai bibi mai waka na ya murna baba buhari ya ci zaɓe baba buhari ya ci zaɓe Muna tare da tsintsiya. nema ta sha ƙasa A yau Baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko Sannata ne a cikin gida. turaki ga miji Ya ce mu shaida wa gida-gida. Baba Buhari ya ci zaɓe Buhari ya ci zaɓe. BNB ya ci zaɓe Buhari ya ci zaɓe. 'yan nasarawa mun yi shadawa Buhari ya ci zaɓe. Najeriya ta yi haskawa Buhari ya ci zaɓe. duk talakawa na ta watawa Buhari ya ci zaɓe. noman mu sun yi tashewa Buhari ya ci zaɓe. tasa suna ta yadawa Buhari ya ci zaɓe. kasuwan mu sun yi burgewa Buhari ya ci zaɓe. Baba Buhari ya ci zaɓe Buhari ya ci zaɓe. Najeriya ta yi haskawa Buhari ya ci zaɓe. hasada suna ta kokawa Buhari ya ci zaɓe. Baba Buhari ya ci zaɓe Buhari ya ci ta zaɓe. alsanatan mu mun yi godewa Buhari ya ci zaɓe. raki gamji ne ya aikowa Buhari ya ci zaɓe. BLK ne domin na yi wakewa Buhari ya ci zaɓe. Baba Buhari ya ci zaɓe Muna tare da tsintsiya. nema ta sha ƙasa A yau Baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko Sannata ne a cikin gida. turaki ga miji Ya ce mu shaida wa gida-gida. muna tare da tsintsiya Lema ta sha ƙasa.
yau baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko Sannata ne kuje yan uwa. Turaki gamji Ya ce mu shaida wa gida-gida. muna tare da tsintsiya. Lema ta sha ƙasa. A yau baba Buhari ya ci zaben ruwa-ruwa. Yau Umar Tanko Sannata ne a cikin gida. Turaki ga Ya miji. ce mu shaida wa gida